Me yake tafe da ku? Allah ya ne girma mai shirya. Ni suna na Adam Baba. Wannan ba suna ne. Na ka barin sai sakamakon abin da ya faru tsakanin mu. Kai. A tsakaninku. To kurma ne kuma Ina ban munafiki ne ba kurma bane. Kana ji? Ni dan kasuwa ne. Shi kuma yana sare a wurina. A kwanakin baya ya karbi trailer magi. To na bi shi ya bada in na je gidan shi sai ya buya wata rana kan ma ya zage ni. Ɗazun na fito gidan shi ya gama zagi na kama da yaga na. Da na tura ya fito. Da ya fito sai kama zagi na har mari na ya kama rigana ya yaga min rigana. Ka gurin? Kai gashi ka yaga mishi riga ce. Allah da ka jawo dai ba ta min rama Allah wai. Lokacin da ya kama rigana ya yaga min rina na baci. Yake zan so dan kawo shi kara gurin alƙali. Abin da ya bata min ya ci ni a rai tun hanyar ruwa nake yi. Ya ce wallahi da ni da alƙalin da zamu zo to ga mutu durin Wallahi kariya yake. Yalla. Tafi da shi.